An dauro auren gauna ga ango nan da amarya Ibrahim ango Aminatu yan uwa kowa murna yake. An dauro auren gauna ga ango nan da amarya Ibrahim ango Aminatu yan uwa kowa murna yake. Farko Allah zan kira shi ke yi babu jira, salati da ka kara gwan annabi mai zarra, shugaba baban zara auren kauna an daura, ke bi waka dai na tsara gata na har zarera. Ibrahim ne maka barka, Aminatu an baka aure bautar Allah ne kuma sunna ce ta ma'aiki. Sanadin farin ciki na aure ni ma dai dole in zo a cikin garin Burguzu, yau dai zanta da hazo tare in za su yi min ba sa yi min da kanzo. Auren na masoya ne kambuna za da murzo, ango Ibrahim Umaru kayo kuma ka karo Aminatu ma wallahi ka zama jangwarzo. An dauro auren kauna ga ango nan da amarya Ibrahim ango Aminatu yan uwa kowa murna yake. Shagalin aure ni na zo ga ango nan da amarya, bidiren biki ne ake yi ga turmi da tabariya, akushi ku bara ajewa a gurin gurbin kwarya. Amarya Aminatu ta hali ba batu, mai ganga ban sauti ma in saka batu, burin mawaki shi ne inda da yayi waƙar suna. Amarya damke mijinki domin shi ne zabinki, dan Allah bi shi ku zauna duka hakinki shi zai baki. Yan uwa da abokai sun zo murna dai mun cika baki, tarbiyya dai gare ki a gurin mai gidan naki, auren nan ba ƙarya waje dai ya dau baki. Aminatu aljanna da ki tana a gurin sawun mijinki. An dauro auren kauna ga ango nan da amarya Ibrahim ango Aminatu yan uwa kowa murna yake. Aminatu uwar gida ga amarya Aminatu, sai ku yi koyin halin mairin sunan naku, angon ku yana san ku kuma kun haɗa kan naku. Ibrahim mai gida gunku da alkhairi shi ya so ku, ango Ibrahim ka haɗa Amina biyu. Kayan uwa sun zo murna yanne da abokanku, kanne da abokanku, dange da masoyanku, da abokan ango su ma sun yi murna. Ga Zabairu angon sa'a shi ma dai yayi murna, sannan Zabairu mai shago shi ma dai yayi murna, Zabairu angon DJ shi ma yau yayi murna, Husaini baban Naziru shi ma dai yayi murna, Hashimu mai gidan Fati shi ma dai yayi murna, Nasiru mai gidan Jamila shi ma dai yana murna, Idi mai gidan Sadiya shi ma dai yayi murna, Aminu baban Jamilu shi ma dai yana murna, Dayabu mai gidan Rashida kai ma ba zan manta ba, Hamidu mai gidan Hawwa'u shi ma dai yana murna, Sani baban Aishatu kai ma dai kai murna, Salifu baba kai ma kai yo murna dai. An dauro auren kauna ga ango nan da amarya Ibrahim ango Aminatu yan uwa kowa murna yake. Kana ango zangaida ga Hassan yayyo murna, ga Yado yayyo murna, Halaru yana murna, Zayyano yana murna, Umaru Maradi shi ma dai ya taya yin murna, Habibu yana murna, Abdurrashid murna, Yusufu kai ma murna, Halidu murna, Isa ma yayi murna, Azizi murna, Sa'adu yana murna, yau mai gidan Balkisa shi ma yana murna, Siraji DJ murna, Nura shatan waka mai gidan Rashidatu
Maniru yana murna, Barhamu yayi murna, Awwali yayi murna, Razaka shi ma murna, Subi baban Kausar, Habibu yana murna, Muhammadu baban Abdul kai ma dai kai murna, Maniru dagun Samaila, Dangarin Argungu yana murna, Ashiru mai gidan Najatu kai ma dai kai murna, Ibrahim mai gidan Zulai a garin Shigola murna, nan ne ni zan bar ku, kebi ni ne naku, wannan mai kaunar ku, mai wakar auren ku, yan uwa da masoya sun zo rana ta bikin manya.